Allah sa ban fito da kuɗi ba. Allah wallahi. Ya da ban isa ba. Ranan nan ma ba ka ɗauki ɗari kana bani. Kuma yanzu ka ce mun babu? Ni ban san babu ba gaskiya. Kwantar da hankali. Ai ba haka ake. Za a yi lissafi. Duka zan baki a yi. Ba a kan wace hujjar. Malam kawai ka cikin muku ina an juya in tafi. Lissafi? Kin ga A saban Ubangiji shine sai da lissafi? magana. Idan na jira na an kira sallah. Dan je in ja limanci Ba ne. da amma gobe ma rana ce wallahi. Kwanta da Saban hankali. Ubangiji ne fa amma shine zaka ci wayar lissafi? To gobe insha Allah. Usman, Wajen sadaka uku. Usman. A kai. Haka Usman ba kwaskwari ma ba shak. Wa zan ce wa shehu? Wa zan ce wa shehu wani la'anan nan? Usman ne, ai tun da kuka shigo cikin gidan nan ina kallon ku. Ni ma abin da in ba haka ba wallahi in je faɗa haka. Kana nufin kana gani na? Duk abin da kuka yi ma ina ba ma na gan ku akan gobe ina sama ina kallon ku. Aikin banza aikin wafi. To amma ka kan da sai me? Ko da aka je sai ka kawo hujjojinka da shaidu. Zuwa ya ce ko hujja babu hujja kai. Hujja kai. Ka kawo rawanin shau. Shi ma ta gudu wallahi jifan shi kan zan. Ni za ka waji ba shaidu.